yar kunama. Kin san dai cewar sau nawa na siyo leda tsaka daki na kawo miki. Kika ta canza miki TV nan. Yar kunama me haka? Ke me yasa ba ki rabuwa da kin ɗibu kayan nan? Kayan watsa-watsan nan shikenan sai ki ruwa. Da ya mata dai Hajiyan Dadi. Zai biya shi. Ni fa babban abin da na tsana a cikin shaka-shakan zunubi. Ina bakin cikin in ga 'yan shaye-shaye. Kwarai. Kin ga daga shaye-shayen nan? Da doguwar kwalba? Sai ki koma midiyan shop. Ai ku dole ka biya cash. To. Kwarai kuwa. To ashe hura wuta kika zo. A ni ji nake sa. Kai yanzu saboda kin Allah. Harkar saban Allah kuma a ce akwai bashi. Kana yi fa za a rubuta. To yanzu. Amma buƙatar Ubangiji ka ɗaga hannu ya yafe maka in ka ce ka daina biya ta. Ya. Ƙwarai. Amfanin zunubi. Kuma yanzu. Billahi da zan yanka maka mari. Sai ka biya ni kuɗi na ko fata maka ki. La. Ya tsaya ga mai kaya. Yar kunama. Kaɗan kenan daga tukuicin bari. Yar kunama ba a yi mun naɗin sarauta ba kika yi muna alkyabba. Saura janjami da kandiri. To billahi lillahi. Tun da kika mayar min da riga ta zanin gado a nan gidan sai na nuna miki gogaggen tantirin hamshaki ɗan kanini na bariki. Na shigo a hayyaci na fita a yi mun kallon mahaukaci. Sai in baka hijabi. Allah da iko yake. Ni ba je mahage ba da fuka-fukai. Wai yar kunama kin taɓa wani haka ko ni ne na farko? Ni ne yar Malam Dukko. To? Kakana Fakalun. Kakana na biyu Kodin. Kodin? Yes! Waɗannan na farko Alawa. Alawa? Ya. Ƙwaya kenan? Yes. Waɗannan kakanni na ci Allah ya musu albarka. Kaga sharrin ƙwaya. Ya? Kwalba kuma? Ita ce rayuwata. Kwalbar? Allah ya sa ita ce ajalinki.